wallahi barin gaya miki gaskiya Fatima, ba fa mazajen. Duk waɗannan samarin da ke gani har yan agajin nan duk na shaho ne, samarin shaho ne. Ke ne yanzu Allah ya baki dahir kika dafe, gana da mata ne kai ba? A shi akwai iyali ba dogo daɗi, kin gaishe kamar aya bashi, amma shi kadai. Wallahi da za a ce ya fito yanzu, ina tabbatar miki sai ya kusa wata biyu bai sa uniform ba, saboda ba zai iya fitowa ba. To duk samarin da ke gani mafi akasarin su na shaho ne, ke ce Allah ya baki na ainihi. Wallahi wani idan ya tasa hoton budurwarsa a gaba, shi kadai kamar ya kwashi adashi, kage ta dariya. Shi kadai kage ya zare. Kuma wallahi kai ba mata inda za ku gamu da ita dan ba ta yi maka ba. Haka mu ma cikin maza, wallahi wani saboda munin shi da za a kai shi gidan zu, wallahi kin samu abin kallo. Amma ki ga wata duk duniya ba wanda ya mata, ki ji tana kiran kawata, buɗe data ya sako min wani hoton. In ya kwambi bai zo ba, wallahi iyayenta ba su da kwanciyar hankali, ta dinga kuka kenan. Amma wallahi in kika ganshi buri-buri, agwagwa, amma duk duniya ba wanda ya mata. Wallahi wata in ta dora nata saurayin a status, keki ta jin kunya, amma ita duniya malo. Haba duniya ta gama haduwa. Allah ya kaddarwa ya mijinta, Allah ya kaddarwa ce matarsa. Ba kwa kwante ba ma kwantai, saboda haka kada ka ci mutuncin matarka.